muna tare da tsohon kwamishinan da wani da na faɗa gaske ne, muna tare da tsohon kwamishinan ma'aikatar ma'aikatar ayyuka ta jihar Kano, wanda bayan shi ma akwai wasu ma'aikatan gwamnatin jihar Kano wanda ya haɗa da permanent secretary da wasu daraktoci guda 4 bisa zargin ɗaukar kuɗin gwamnati ko sace kuɗin gwamnati da aka yi a ranar 3 ga watan April da ya wuce. Wannan abin ya faru ta hannun wasu kamfanoni, waɗanda kamfanonin ne yanzu muke ƙoƙarin ma musan daga ina suke waɗanda kamfanoni ne, because saboda binciken da muka yi da ya nuna mana kamar kamfanonin ma Abuja suke, amma da muka yi bincike amma hukumar take yi wa kamfanonin rijista sai muka cewa su a iya record da hukumar take da shi kamfanonin suna Kano. Sannan bincike ya tabbatar mana da cewar musamman su waɗanda suka zo ma'aikatan da suka zo sun tabbatar mana da cewar su ma sun gamsu da cewar kuɗin da aka ɗauka aka ce za a gyara gyaran hanyoyi, kamar misali Lodge Road tana ciki, an ware mata kuɗi an ce za a gyara Lodge Road, sun ce ba a je an kai ko shovel ba a kai ba. Sannan kuɗin nan an ɗauke su ne wata ɗaya ma kafin ƙarshen waccan gwamnati. Saboda haka sun faɗa cewar sun yi ne domin su kare aikinsu, sun yi ne kawai an ba su umarni ne suka yi. Wannan dalilin ne yasa muka gayyaci shi wanda ake zargi, wanda ya bada umarni, mun ga rubutunsa da ya bada umarni a ɗauki wannan kuɗin da kuma ya bada sunayen kamfanin da za a saka kuɗin. Kuma yanzu muna nan bincike ya yi nisa bisa tanajin doka da kundin tsarin mulki. Muna da lokacin da doka ta tanaji cewa dole sai mun tunkari kotu. A yanzu da nake maka magana nan mun tunkari kotu, kuma za mu ci gaba da yin bincike da izinin Allah. In an karkare duk wanda abin ya shafa za a tattara a je kotu. Kotu ce ta san abin da ya kamata sai akan kes. Mutum da suke hannun kamar yanzu muna da akalla mutum 5, amma kamar abin da na faɗa, mutane 4 ma'aikatanmu sun gamsu da cewar aikin nan ba a yi ba, amma sun gamsu da cewar sun shiga cikin wannan lamari ne domin su kare aikinsu. Wannan shi ne sun shiga ne domin umarni aka ba su. Wai ba su umarni? Shi wanda muka kama shi ya ba su umarni, kuma mun ga rubutun da ya ba su umarni ba da baki ya ba su ba. Ya ba su umarni a rubuce, kuma kawai cewa ya ku saka naira miliyan 1000 kawai shi ne umarnin da ya ba su. Yanzu an hali ake ci shi ne zuwa kotu. Zuwa yaushe ta kama mai? Yanzu nan da nake maka magana, ai kotu muna da kawai awa 24 ne da za mu iya aje mutum a hannunmu, sai mun je mun gaya wa kotu ga abin da ya faru, kuma ita kotu ce za ta ga me muke bukata, me su suke bukata, me kuma ya kamata ta yi. Amma daga bayanan da kudin fara samu, me ya faru ta kamar me suke shida muku wanda suke hannun naku? Ai na faɗa maka cewar sun faɗa cewar su suka sa su aka yi suka ba da kuɗi. Yanzu misali kamar yan public hukumar da take kula da aikin kwangiloli, sai muka ga to ai an biya kuɗin nan ranar 3 ga wata. Ita wannan hukumar take kula da aikin kwangiloli, doka ta zama ta cewa ita ce za ta sa ido akan irin wannan abu. Dama don saboda kada a sami irin wannan satar, ya zama da cewar sai an ita kanta aikin da za a yi sai sun bada wani abu da ake cewa certificate of no objection. Idan aka bada wannan certificate of no objection din, shine zai baka dama ma kai a matsayin ka na mai aiki ko kwamishina ko mai ka je ka bada aikin kwangila. To wannan fa kawai abinda aka fara yi shine biyan kuɗi. Da aka fara biyan kuɗi, daga nan kuma bayan an ba da umarnin a biya kuɗi ranar 3 ga wata, sai kuma aka je aka ce aka tura wa ita wannan hukumar da take kula da ayyukan kwangila, aka tura musu aka ce su je su bada ga aiki za a yi. Ba fa ce aka yi an yi aiki ba, takardar su abin da ke nunawa ranar 3 ga wata aka je aka biya kuɗi, aka biya kamfanoni kuɗi da zuwan cewar tunda dama an biya kamfanoni kuɗi ne kawai ce aka yi ajiya biya. Shi yasa ma muka kama shi, because kawai cewa ya a ɗauki kuɗin gwamnati naira miliyan 1000 a ba wasu, ba tare da ma an faɗi ma me suka yi ba tare da an fito an faɗi ga abin da ya faru ba. To da ƙarshe sai kuma suka rubuta takarda suka ce za su yi aiki, amma abin da ake cewa outstanding kenan, za su yi OS covering kenan suke ce masa. Saboda haka ita kuma wannan hukuma abin da ya sa muka kama ma'aikatanta shine su ya kamata a ce sun yi abin da ake cewa due diligence, su suna kare haƙƙin al'umma, su ya kamata su kare 'yancin al'umma. Saboda haka an rubuta musu takarda ranar 17 ga watan April, ka ɗauka kenan kwana 14 bayan an sace wancan kuɗin. Saboda haka rubuta musu takarda, kuma abin da muke mamaki shine sai kuma suka rubuta takarda ta no objection, cewar wato aje a yi aikin ranar 10 ga watan Mai kenan, kusan wata ɗaya bayan an ɗauke wancan kuɗin.
waɗannan su ne dai ɗan abubuwan da zan iya share da kuma da abubuwa da dama. Wannan tip of the iceberg ne, kamar wani sumin taɓa ne, amma dai hukuma tana da ƙwarin gwiwa cewa muna da hujja ƙwara, kuma muna so lallai sai mun tabbatar da cewa akwai abin da ake cewa recovery. Bayan da za a kawai mu je mu ɗauki mutum mu ce a wani ya ci kaza, sai mun digin kuɗin muke bi mu ga inda aka yi su, mu tabbatar da cewa mun kwato kuɗin sannan mu tattara ina mu kai kotu domin kotu ta da al'ummar jihar Kano kuɗin su. Wannan aiki suka ce za su yi? Gyaran hanyoyi ne guda 30 a jihar Kano. Misali irin su Lodge Road, ina son kowane ku ya fita Lodge Road ya gani, ban sani ko an yi aikin ko ba yi ba. magana da ya yi wannan bai kan bidiyo ka yi da turanci mu kuma muna so magana da kansa yau na hali ya ke dangane da mutum bincike da ake yi tsohon gwamna na kan bidiyo wanda To kamar yadda na faɗa, ban taɓa yin magana da 'yan jarida ba su yi maganar faikan bidiyon ba, kuma ni na yarda cewar wato abu ne da ke damun mutane, wani abu ne wanda mutane suke son su samu ansarsa, kuma kamar yadda na yi alkawari a baya ba mu daina ba, mun ba da bincike kuma mun dawo da maganar da kamar yadda na yi alkawari an buɗe bincike, kuma ban sani ba ko za mu samu wasu wakilai daga cikinku za mu zama da waɗanda ake cewa expert waɗanda ƙwararru wanda za mu zo za su ba wa hukuma shawara akan shi kansa ainihin faifan bidiyon, kuma me suke so, saboda muna sa ran cewar za su je su ba da shaida akan a kotu akan wannan faifan bidiyon. Kar manta ba ma gurin aka yi shi, to ko a baya maganganun da rinka faɗa cewa ne a kawo a zo a tabbatar da shi. To tunda nake wannan kujerar, tunda aka fitar da wannan faifan bidiyon, tunda na zauna akan wannan kujerar, lokacin da aka daina magana bidiyo shi ma ba duka ba, lokacin da na tafi sabatika, amma tun da na dawo din nan babu lokacin da na je na yi hirar dan jarida da yin maganar bidiyo ba. Da izinin Allah wannan karan za mu saka magana bidiyo a bayan mu, za mu yi abin da ya kamata al'umma kuma za su san da abin da ke ciki a kanta.